ya dan uwa ka riki wani abu guda wanda idan ka rike shi wallahi babu wanda ya isa ya ga wallanka. Ka riki wani abu guda da idan ka rike shi babu wanda ya isa ya ga bayanka. Ka riki wani abu guda da idan ka rike shi babu wanda ya isa ya ga karshenka. Gaskiya kenan da annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da mu riko da ita, domin tana isar da mutum ga nagarta, kuma nagarta ta isar da mutum zuwa ga aljanna. Malam, ka rike gaskiya a duk lamarin ka na duniya, duk juyin duniyar da za a yi ka rike gaskiya sai ka rabauta. Wani malami da ake kira Imamul Auza'i yake cewa wallahi da wani mai shela daga sama zai yi shelar cewa ƙarya ta zama halal, yace da ni dai wazan ba. Abdul Malik bin Marwan ya kasance yana cewa malamin ɗansa, ka koya wa ɗana gaskiya kamar yadda kake koya masa Qur'ani. Dan uwana, kai bakin jini akan faɗin gaskiya da tsayuwa akan ta yafi kai farin jini akan ƙarya. Ka mutu akan faɗin gaskiya yafi rayuwa akan faɗin ƙarya. Gaskiya ita ce dilala mai isar ga mutum ga Allah, wanda ya yi ma kansa illa bai tsaye ta ba dan jahala, ya kuka da kansa bai sani ba. Dan haka dai ita ma rigaye Abubakar ladan Allah ya ji kansa da rahama. Ita gaskiya a faɗi ta komai ɗaci, ko za a ce kai wani ya ganganci, ko sakarai ne wani mai ƙauyanci, Allahuna kallon mutum hazzuci ne. Gaskiya ba zan batun ƙarya ba. Ubangiji Allah, ka azurta mu da faɗin gaskiya a duk juyin juya.